taɓa samu. Allah kai. Allah. Ai za a fanta ba. Za a ɓarrake. Za a faso da kai. Gaskiya ko mota ya kamata ka sai mana. Ko ba ka wani fasa wace uwar gayu a gari. Allah ina gaya ma. Ai ka share kawai. A daidai ga yin abin tsoron Allah. Lafiya? Yaya da Allah ka taso cikin umma ne ya sarani. Magungunan ta Allah ku rabu. Da wani zan ji. Kunya diya biya kare wajen rishin lafiyar mahaifin nan. Yaya wallahi jikinta ya yi sanani. Rabu da ni. Yaya dan Allah ka taimaka ka zo yaya. Sannan zuwa. Kai ka san tuntuni ina ta jiran ka akan maganar 10,000 nan da muka yi da kuma ka ajiye ni. Ba kin sani baki da matsala. Nawa ne baki da matsala? Inga abin da nake so da shi. Ni fa ba za ka ci ba zan iya ba. Gaskiya kai wallahi da bawan Allah. Ga mahaifiyar ka ba haka ba Manaja, yanzu ana so ne a kashe min kamfani na? Duk irin abin da ake bukata ina da shi. Na siyi motoci, na sai babura, na sai kekuna, saƙo da saƙo ina da fasomomi. Amma a ce ba za a kai musu akan lokaci ba, sai a ƙurarren lokaci, kwastomomin su zo kowa sai dai watse. Ana so a ƙware ne ya zamanto cewa kamfanin na ya mutu? Ai lokacin da ya zamanto cewa ya yi kamar wanda za a kai masa, me wanda za a kai da magarba tun misalin 11 zuwa 12 sai a je a kai masa. Wanda kuma yake na safe da daddare sai a je a kai masa. Da safe da ya tashi tun da ya tashi sai dai ɗora tukunyarsa ga burodi nan dama a wurinsa. Saboda haka ba na buƙatar irin wannan. Yanzu ina lissafin da muka yi da kai na duba na gani cewa babu rarar miliyan 5 na kuɗin wannan kamfani. Ina kai da su, ya kai da su, nake tambaya ka ya kai da su. Alhaji, kuɗin da Alhaji ba ni na ci ba. Ba kai ka ci ba to waye ya ci? Alhaji ai ka san da yanayin yadda harkokin kamfanin nan suke tafiya Alhaji. Suke tafiya da me? Suke tafiya da me? Wato ka zama muci amana, ka zama mara gaskiya. Duk ba irin abin da ban gaya maka ba, ni ina tausaya ma a matsayin mahaifiyarka. Ta zo ta roƙi arzikin in samu ma aiki, kuma na samu maka saboda kai maraya ne, mahaifinka ya rasu don ka tallafa musu. Ashe kai nan kana gina kanka ne, ka zama azzalimi mutuci. Har hadisi na kawo maka akan riƙe amana da gaskiya. To ka gama kuma wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, in ba dan darajar mahaifiyarka ba sai na daure ka dan ga maka. Kuma yau din nan zaka bar wannan kamfani. Dan Allah kai hakuri. Kai in ta hakura ka ringa zalunta ta kana cuta ta so kake yi ai haihuwa guzuma da kwance uwa kwance. Dan girma Allah kai. Wallahi ba zan kyale ka ba. Darajar mahaifiyarka ma da kuma darajar kana mara shi isa zan raga maka. Kuma yau din nan zaka bar ina wannan. Mu je can a gaban ma jama'a zan ma wannan tereran da wannan abubuwan. Mu je. Yakubu. Kai Musa. Dauda. Ka suna. Zo nan. Wannan azzalimi ne kuma mucuci ne, muci amana kuma tantiri ne na ɗan iska. Ni na ɗauki amana na baka, ya zama tuciyo ina dubawa sai na ga ka zare min har miliyan 5 a kamfani na. To tun da nake a cikin wannan kamfanin
ba wanne ya taɓa satan mun ko daidai da kwandala, kowanne rike amana yake da gaskiya. Idan ma burodi zai ci sai ya yi tambaya, alhaji zan ci ƙwaya ɗaya, ko kuma ina son zan kai wa uwata ko zan kai wa ubana ko in kai wa ƙannena, sannan ya zama to a bashi izini da ɗauka. Kuma sai ya tambayi manaja, inda an bai manaja damar kowanne a bashi. Saboda haka ku caje mun shi, duk abin da yake jikinsa ku cire shi, duk abin da yake a jikinsa. Kun caje shi? To, ku zube mun sunan, ku zube mun sunan. Na kuma sallame ka, kyale shi tunda ka caje shi, kyale shi. Na sallame ka, da ka yau ba kai ba baki ba zuwa nan kamfanin, kuma kai in sake ganin ka a nan kofar kamfani na, ko kuma in samu labarin cewa ka je karɓar kuɗi wajen wani mai shayi ko kuma wani mai siyarwa haka ba shayi. Wallahi sai na ɗaure ka, wannan neman afuwa ne don mahaifiyarka. Kun ne kuɗin sallama ta. Zo kwata, don ubanka na ce zo kwata. Kuma ta mu da shi. Mahaifiya, kin mana komai, a rayuwa ba zan ya da ke ba. A rayuwa ta ki faɗi tashi. Farin ciki na ke ce silarci, na yi miki so wanda ba irin shi. Mahaifiya, mahaifiya. Kuma, ina ne haka? Wannan ce rayuwa ce haka, ka zo tsakiyar hanya, ka zauna, ka dinga abu na irin haɓa, sai ka ce mara hankali yanzu ka duba ga mai keke ne ya zo wuce. Bai ganka ba da mota ce, shi kenan sai ya taka ka. Haba ya da Allah kina. Ana ake ma na mutu, mutu ta taka ni ma da a cikin da irin halin da nake. Haba malam. Ka dinga yin abu da hankali. Ka mance Allah subhanahu wa ta'ala ya koyar da mu cewa dukkan tsananin da ya dame mu ko kaddara abokina ka rabu da ni. Wanda ma na mutu na huta. ‘Yan uwana duk sun guje ni, mahaifiyata kuma ta mutu. Sai ina zan sa kaina ba. Ba kamar ta hikima, tun a baya na sha gaya maka ce, idan Allah mai da ke zama wani, ka tuna iyayenka, musamman mahaifiya, ba abin gudu ba. Dukkan abin da za ka yi mata, ba ka isa da kyauta mata ba ka biya ta abin da ta yi mata. Ita ta rene ka, kai hatta wannan matsayin da kake tunanin da kake ka taka ita ta nemo maka ka zo amma ga irin abin da ka dinga biyan wasu abokan ni har tsana ta ka sani ina ga ma gaskiya. Amma yanzu insha Allah ka kwantar da hankali. Shidan ne ya sanya birana. Rubuta wasiƙa zuwa leta sai a kai mata ko? Ai kai ba ma wannan ba. Wai ka san me? Ban sani ba me ya faru? Mutumin fa an kore shi daga gidan biredi. An kore shi? A wai ku babu da labari? Ai na gaya maka an kore shi daga gidan biredi. Ban Alhaji sai da ya sa aka caje shi aka ɗebe komai daga jikinsa. Daga shi sai kayan jikinsa haka ya bar. Alhamdulillah, amma na ji daɗi sosai wallahi. Gundama da Allah sa aka kore shi. Saboda kwanaki ko wallahi da na kai shi cikin gidanmu ko sai da ya sa tawa babu mu. Ka san me? Rannan sahe da muka yi sati daya a hotel. Hotel? Ashe kudin Alhaji ne. Shikenan ya kasara. Ai na gaya ma ba da kalarsa ita yi a gidan biredi an kore shi daidai da waya ba shi da ita. Na san za a rina. Wallahi alhamdulillah. Kin mana komai a rayuwa ba zan ya da ke ba. A rayuwa ta ki faɗi tashi. Farin ciki na ke ce silarci, na yi miki so wanda ba irin shi. Mahaifiya, mahaifiya, mahaifiya. Gaskiya tun bayan mutuwar mahaifiyar tun da yankuwan kaska bannan ba mu ƙara ganin su ba. Domin ba su zo ballantana musu su
da Allah ko kina fata tunani da zamu je mu same su. Ai saboda tun da suka bar gidan nan ƙara ganin ka ko da guda ɗaya daga cikin su. Amma da mun sani ai da zamu ga mu. Fata Allah ko da bayan Allah ya sa ka ji labar. Allah ka Allah ya sa a gan su da amma ko daga baya in suka zo insha Allah zan yi. Wallahi ta zuwa idona makiya ballai bukana shidan ne ya sanya rana. Mahaifiya kin mini komai a rayuwa ba zai ya da ke ba, a rayuwa ta ki faɗi tashi farin ciki na ke ce silarci na yi miki so wanda ba irin shi. Mahaifiya Mahaifiya, mahaifiya ba zan bari ki ba. Damuwa ta ba ki santa, kin kula min da tarbiyyata. Farin ciki ki na je makaranta, Allah ya ba abin da zan faranta miki a nan gaba. Wallahi ta zuwa idona abokina makiya ballai bukana shidan ne ya sanya rana. Astagfirullah وأتوب إليك يا الله نتوب وزنكم mahaifiya kin mini komai a rayuwa ba zai ya da ke ba, a rayuwa ta ki faɗi tashi farin ciki na ke ce silarci. Me hujjar da ka kawo min wannan azzalimin mucucin muci amana ka kawo min shi nan cikin ofis ɗina inda na san ma cewar ka zo da wannan mugun yaron ne mucucin azzalimin mara gaskiyar wallahi da ba ku shigo cikin nan ba sai ma in yi waya in haɗa ku da a kira min polis su zo su tafi mun da haka ne Alhaji tare muka yi karatu da shi tun daga yarintanmu kuma yanzu ba wani abu ne ya kawo mu gurinka mun zo ne saboda mu baka haƙuri domin gaskiyar magana abokina yi nadamar abin da ya aikata maka saboda tun jamadan ina bayi shawara cewar yi abu irin wanda shari'ar musulunci ta nadar mana domin ita amana abu ce mai muhimmanci duk mutum da ɗauke ta ya baka ita to ya kamata ka kula mai da ita saboda ba don komai ba duk mace amana mutum ne da ka kalli ƙarshen rayuwa ga ƙasƙance ba shi da kuma ruwan sha ma in yi wasa sai ya gagare shi saboda haka Alhaji ga abokina kuma zai nemi alfarma daga bakinsa. Alhaji wallah na san dai na yi kuskure na yi laifi don Allah ka yafe ni kake so in yafe maka ka nemi yafiya wajen ƴan uwanka kafin ka zo kaina saboda ƙangin da ka sa su da irin ɓacin ran da ka sa su da cikin takaici da tashin hankalin da ka sa su. Aisha! Aisha! Mahaifiya ba zan bari ki ba.
zan faranta miki a nan gaba. Wallahi ta zuwa idona. Umma, dan Allah ki haƙuri ki yafe ni. Ai daman duniya za ka ce mutum bari sai lokaci ya kure masa ta gasa shi sun za ta masa bari kuma dole ne ya ji ya dawo abin da ta gaya masa wani lokaci ya kure. Yanzu kenan duniya ta koya ma hankali. Ke ma. Na gode. Na gode. Shi ke. Kuma kun yare masa? Na yafe mishi. Na gode da shi. Ni ne kamar yanzu gaya ma bayan ni ne na mahaifiya. Makannanka na sa su ci gaba da yin karatu. Kamar yadda suka soma daga firamare zuwa sakandare zuwa har jami'a. Zan tafi yin su. Kuma idan Allah ya fito da masoyi duk abin da ake nishi a nan aure zan yi musu shi. Kuma kai kuma na mai da kai. Darajar mahaifiya. Kina je makaranta Allah ya ba abin da zan faranta miki a nan gaba. Soyayya rayuwa da ke faranta zuciya saman muni da ke zayen haska rayuwa rayuwa da kai ke faranta zuciya saman muni da kai zayen haska rayuwa gani da ke tafiyar da kwari so kala-kala gana mu a tsari lalala magori faranta na mai guri taho gare ni mai so na zo da sauri taho da sauri rayuwa da kai ke faranta zuciya saman muni da ke zayen haska rayuwa na zo gare ka mai sona kai nake ka fura da soyayya karba ka sha masoyi a cikin garin nan kai kadai nake
ke faranta zuciya. Zaman wani da kai za ya haske rayuwa. Zaman wani da kai za ya haske rayuwa. Na yi gabas, na yi kudu, na yi arewa, ban ga tamkar ki sahiba ki tsayawa. Ki zamo tauraruwa mai haskawa, ki kaɗai zalibai wa duk sirri na aso. Rayuwa da kai ya faranta zuciya. Amammuni da ke zayen haska rayuwa. Kai ka zamo min ruwan jiki na masoyi. Kai ne kadai zuciya ta ke yayi. A baɗini kallon ka take yayi. Ka zamo angona na zama amarya. Rayuwa da ke faranta zuciya. Amammuni da ke zayen haska rayuwa. Rayuwa da kai ke faranta zuciya. Zaman wani da kai za ya haske rayuwa. Amammuni da ke zayen haska rayuwa.